lokacin da Allah ya annabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka kawo mishi ayoyin farkon suratul alaq a kogon Hira. Bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma gida, to yakan je yayi guzuri sai sake dawo. An kwana 1, 2, 3 ya koma ya sake guzuri ya sake dawo. Wata rana yana tafiya zai koma gida, sai ya ji an kira shi. Ya ce ya waiwaya kowane gefe bai ga mai kiransa ba. Da ya daga kansa sama, ya ce sai ya ga mala'ikan nan da yake zuwa mishi a kogon Hira a tsakanin sama da ƙasa. Sai ya koma gida cikin firgici, yana zammiluni au dassiruni. Lokacin yana tare da Nana Khadija. Amin. Bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk waɗannan abubuwa da yake ji ya gushe, sai ya ce wa matarsa Nana Khadija, laqad kashitu ala nafsi. Ya ce mata, ina tsoron kaina, abubuwa fa suna ta canzawa. Sai Nana Khadija ta ce mishi, kalla wallahi la yuzika Allahu abadan. Allahu akbar. Ta ce mishi, wallahi har abada Allah bai zai walakanta ka. Innaka latasilur rahim. Ta ce ai kana sa da zumuncinka, kana kula da ƴan uwanka. Wata hamilul kal, kana daukan dawainiyan wanda bayi da galifu. Wa taksibul ma'adum, abinda aka rasa abun kowa akan zo ka bada wannan abu. Wa taqri dhaif, kana girmama bako ka kyautata mishi. Wa tasduqul hadis, tace baka ƙarya. Tace duk wanda ya siffanta da waɗannan tace baya walakanta har abada. Jama'a kun fahimta? Yanzu ne aka bashi annabtan, ba wai a bakinsa ta ji ba, a'a kawai wani abu ne da ta sani a tarihin rayuwa. Duk wanda yake da waɗannan sifofin baya walakanta. Ka kula da zumuncinka, ka zan mai gaskiya a cikin mutane, ka zan mai taimaka wa jama'a da bayin Allah, har abada ba da ka koma da bayin. Ta ce mishi la yuzika Allahu abadan. Ta ce har abada Allah ba zai walakanta ka. Ta ce mishi ba komai sai alkhairi. Daga baya sai ta ce mishi to ya shirya, akwai ɗan baffanta Warakatu ibn Nawfal, irin dattawan nan ne da aka ga shekaran jiya, aka ga jiya, aka ga yau. Suka tafi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce mishi, ya ɗan baffana, ga mai gidana, ga abubuwan da suke ta faruwa. Ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ba shi labarin duk abin da ya faru tun daga kogon Hira har dawowansa gida. Sai ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan wadda yake zuwa maka mala'ika Jibril ne, shi ne ya kawo saƙo ma annabi Musa. Sai Waraka ya ce, ina ma a ce lokacin da a wannan za ta kankama ina da sauran ƙarfi na, ni ma in sadaukar in ba da gudumawa, musamman lokacin da mutanen Makka da su kore ka a Makka. Annabi sai yayi turus, yace awa mukhrijiyahum, yanzu ni za a koren a Makka? Waraka yace mishi, ai ba wanda ya taba zuwa da irin wannan tafiyar face an yi adawa da shi. To kaga tun a lokacin in haska mishi akwai gwagwarmaya. Tun a lokacin an haska mishi cewa tafiyar akwai magabta a gaba. Tun ana da awa a sirrance. Allah ya ce manzo Allah a fasa kwai kawai. Kun fa anzir
Allah ya ce tashi kai wa'azi a fili. Aka fara ana kira zuwa ga Allah, ana kira zuwa ga Allah. To sai suka zauna suka yi mitin, manyan Makka jigajigan wanda su ne masu cewa ayi a Makka, in sun ce ba da a yi ba da a yi ba. Matakin farko da suka dauka sai aka fara iskili da zolaya. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. ساكي آية. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. To akwai ta suratul anbiya wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan ahadha alladhi yadhkuru alihatakum yattakidunaka illa huzwan ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. To duk inda aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa idza ra'auka in suka ganka in yattakidunaka illa huzwa sai a fara dariya ana zolaya. A hadar labi ba a sallaku rasula, wannan shi ne manzon. So ana ganin musulmi ana hangwa na ce gacin fa manzon ana dariya. To ai kaga nan ba gun bata lokaci bane. Tunda daga tana gaba, yaushe zaka zauna kana cewa ana zone mu. Shi mai da'awa tafiya yake. Suna faɗa kana faɗa. Suna faɗa kana faɗa. Wa kadhalika nusarrifu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Nufassilul ayati. Ba ruwan annabi da su. A ce mishi kaza a yi dariya, a ce kaza a yi dariya. Sai suka gane fa tafiyar kuma yanzu ta fi ƙarfin dariya. Za ta fara sa kuka. Sai aka sake zama aka yi mitin. Wai yaya za a yi da wannan al'amari ne? Aka ce to a sa barazana a ciki mana. To shikenan kuma sai aka shigo da barazana. Akwai ran da Abu Jahalin ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune a gefe a harami. Ga manyan Makka da manyan kafiran Qurayshawa suna nan. Ya ce musu har yanzu Muhammadu yana zuwa ya buga goshin sannan a ƙasa a gaban ku. Suka ce yana yi. Ya ce idan ya kuskura ya sake shigowa nan ya ce zai yi sallah yana sa goshin a ƙasa zan taka. Annabi sai tashi kabbar ta sallah. Dole ne ustaz, dole ne ka san wato ba za a iya bude ma ido. Dole ne ka gane akwai abin da bude ido ne. Annabi yayi ruku'u kawai ya je yayi sujuda. Yana tasowa sai aka ga yana baya yana tattarewa. Me ya faru ranka ya ce ina ganin wani fiffike annabi ya sallama ya sallame ya ce wallahi da ya taba jikina da mala'iku ne da su cafe shi gaba su tafi da shi. Ba an gama ba? Haba malam. To aka wuce barazana, annabi ya ce wallahi an min barazanan da ba a taɓa ma wani irinsa ba. Aka zo aka ce to yanzu a sa ƙarfi. Yana shiga harami wani lokaci. Ɗaya daga cikin kafiran Qurayshawa ya zo ya sa wata igiya ko wani kyalle ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baya. Sai da Abubakar ya zo ya bangaje shi. Ce a taqtuluna rajulan an yakuna rabbi Allah. Nan ma bai ci ba. Aka ce to aje a taya shi kawai. Ayi tayi. Aka je aka same shi. Utba suka tura. Ya je ya tattauna da shi. Idan kuɗi yake so za a bashi bukatarsa da 'ya'yansa da jikokinsa duk za a ba su abin da za su kare rayuwarsu, kuɗin bai kare ba. Amma wannan da'awar a haƙura haka. Idan mata yake so duk
gidan da yake so daga cikin gidajen Qurayshawa ya nuna duk wanda yake so ya zaɓi mata in 10 yake so a mishi aure da su. Idan matsayi ne to a naɗa shi matsayin da yake sama da kowa. Duk abin da za a faɗa aka faɗa. Bayan Utba ya gama duk bayanan da zai yi, Annabi sai ya ta'awizi ya sabo suratul Fussilat. Sai da ya zo fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. yana zuwa kan wannan aya fa in a'radu idan sun bijire fa qul anzartukum to kace na gargade ku ko fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa thamud, tsawa irin ta adawa da samudawa. Wanda sai ce mishi don zumuncin da ke tsakanin mu da kai shi ya sa hannunki don Allah kai shi. Annabi ya shi ya kada rigarsa ya kama hanya ya gida. Yana zuwa maimakon ya tafi daban da ake jiransa a ji me suka yi sai ya wuce gida. Abu Jahalin na hango shi, kasan Abu Jahalin din nan babban shedanin suke. Yana hango shi ya ce kai mutumin nan ya musulunta. Suka bi shi gida suka ce maganar farko da muke so mu ji a bakin ga ka musulunta ko baka musulunta ba. Ya ce ban musulunta ba. Ban musulunta ba. Ya ce amma ba dan sake tattaunawa da Muhammadu. Ai ya ji a jikinsa. Aka dawo bin manya. Aka je aka samu babbansa. Aka ce to ka ɗauki mataki akan ɗanka. Idan fa haka bai yiwu ba za a yi kaza bai yiwu ba. Suka ce to Muhammadu mun yarda yanzu ka bari mu haɗu duka a haɗe kawai ko? Wadatul adiyan ko? Yawa a yi maja da ku da musulmai da su kafirin Makka. A yi bautan Sulata da Uzza na shekara a zo a yi sallah na shekara. Ya ce ba zai yi ba. Kai karshe sai da ta kai ma har muqata aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi. Aka yi doka a Makka duk abin da musulmi zai sayar kar wani ya saya, kuma duk abin da musulmi zai saya kar a sayar mishi. Da haka aka tallata addinin. Da wannan duka bai ci ba aka dawo kan sahabbansa. Irin su Bilal, irin su Ammar, irin su Suhaib, irin su Migdad, irin su Sumayya. Aka farma sahabban tunda yanzu an ga shi mai gidan ba zai tabu ba. To sai aka dawo kan almajiran. Almajiransa. To shine Allah ya ce yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahi. Suna nufin su bishe hasken Allah da bakinsu. Wallahu mutimmu nuri. Allah kuma sai ya cika haskensa. Walau karihal kafirun ko kafirai ba su so. Shi yasa shi musulunci ribar ka da shi wallahi ka tashi kai aiki. Ka tashi kai in ma baka yi ba zaka bude ido ne kawai kaga aiki an yi nisa. An yi nisa. Ka duba duk masallatan garin nan, ka faɗi masallacin da ka san kasa 50,000 kafin aka gina shi. To baka sha ana ta gina ba? Haka ne, ba abin da zai tsaya. Annabi ya ce musulunci duk wani gida bukka ne, ginin taɓo ne, wani irin gida ne. Annabi ya ce musulunci sai ya shiga, ko makiyin musulunci na so ko baya so. Sai ya shiga. To gashi nan yana ta tafiya. A ce 40 sun musulunta, 30 sun musulunta, 50 sun musulunta. Ana ta musulunta, ana shiga musulunci. Nan ma don aikin ba a sa kayan aiki bane a ciki. Za a ce maka da a tafi tallan musulunci, bukatun waɗanda suke da bukata a cikin waɗanda ba musulmai ba sai ku rasa inda za ku ajiye su.
haka ne? To su sun yi tallan musuluncin ne a irin yanayin da suka samu kansu a ciki. Yanzu wajen musuluntarwar ne za a je, musuluncin ne za a ce in akwai mai tsohon riga ya bayar, mai jamfa da wando ya bayar, da irin wannan fa za a tafi waɗanda suka musuluntan a basu. Akwai wadda kuma waɗanda suka musuluntan in kowa set 10 za a mishi yana da halin ya musu. Haka ne ko ba ka ba? Haka ne. To addinin musulunci addinin Allah ne. Ko kai ko kar kai da ai. Wanda ma kai kawai a tafi da kai ka bata a ribibi. In ma kaki za a ganka kuma zai tafi. Ba wanda ya sai tare musulunci. Ai malam in kana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa daga gurmai. Malam wallahi tunda musulunci ya balla Makka ya fita. Wallahi ba inda ba zai balla ba inda ba zai balla ba. Kawai ka sake jiki kai musulunci. Allah ya samu dace.